أعوذ بالله بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله آل الله بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون صدق الله العلي العظيم. A ci gaba da yin raddi zuwa ga Abubakar Lawal Triumph Kano, yau za ku ji shi yana cewa in har mutum ya san wane sahabi ne kuma ya zage shi to ya zama kafiri, har ya ƙara da cewa domin bai zage shi ba sai da ya ji haushin shi, shi kuma jin haushin sahabi kafirci ne, kamar yadda za mu ji ya ce. In dai mutum ya san wani sahabi ne har ya buɗe baki ya zage shi, wallahi kafiri ne. Bai zagi sahabbai ba sai da ya ji haushinsu, jin haushinsu ma kafirci ne. To da farko sai in ce al'amarinka da abin da ba gaskiya ba, sai ka ji yau an yi tufka gobe an warware. Ashe zagin sahabi kafirci ne. To idan kafirci ne, ka manta da ka ce manzon rahama ya zagi Abu Zarri, shi kuma Abu Zarrin ya zagi Bilal, kamar yadda za mu ji? Wanda ya dura ashar ya ce annabi yana da ashar ƙarya yake, annabi baya ashar, amma annabi yakan yi zagi. An gane ko? Domin ya kalli Abu Zarr Gifari ya ce innaka imru'un fika jahiliya, kai ku akwai wawa. Kaga wannan zagi ne. Ma'ana intiqas, rage wa mutum daraja da matsayi, yayi wani abin da bai dace ba. Haka sai annabi ya gaya masa dan ya shiga taitayinsa. Shi kuma zagin Bilal yayi, yace ya ibn Sauda ya dan baka. Sai annabi ya ce a ayyartahu bi ummihi, yanzu zaka ci mutuncinsa hadda babarsa, innaka imru'un fika jahiliya. Lallai kai mutum ne wanda har yanzu akwai ɗabi'un maguzanci a tattare da kai. To anan ka ce annabi ya zagi sahabinsa Abu Zarr, a baya kuma ka ce zagin sahabbai kafirci ne. Kaga ka jingina ma annabi mai kafirci, wal iyazu billah. Sannan shi ma ka jingina ma Abu Zarri wannan kafirci. To kuma in haka ne, waɗanda za su kafirta fa suna da yawa, domin Banu Umayya ba za su sha ba. Domin sanannen abu ne cewa Banu Umayya suna sawa ana zagi da tsine ma Imam Ali alaihi salam akan mimbari, kusan shekara 100 suka yi suna sa ana wannan zagin, kamar yadda za mu je daga bakin babban malaminku na salafiya, Malam Al-Furqan. Wato lokacin da Hisham ibn Abdul Malik shine yarima mai jiran gado a daular Banu Umayya, to an san Banu Umayya ba sa son Sayyidina Ali, mutanen Syria, bal har cewa limamai suke ma in sun yi hudu ba su rinka tsine ma Sayyidina Ali da Ahlul Bait. Sai Umar ibn Abdul Aziz ne ya tsayar da wannan. Amma da sarakunan Banu Umayya, saboda yakin da ya kasance tsakanin Sayyidina Ali da Muawiya, abinda suke yi kenan. To kaga Banu Umayya abinda suka yi kenan. Ko kuma tunda yanzu Imam Ali suka taba, su wannan hukuncin da kai bai shafe su ba, oho. Sannan hatta Ibn Taymiyyah ya faɗa fa, bayan ya ce Allah ya yi alƙawarin zai sa muminai su so mutanen kirki, sai ya ce da Abubakar da Umar, sahabbai da tabi'ai suna son su. Da ya zo kan Imam Ali sai ya ce walam yakun kazalika aliyun fa inna kathiran min as-sahaba kanu yubghidunahu, domin shi Ali mafiya yawa daga sahabbai fa suna kinsa, wa yasubbunahu, suna zaginsa, wa yuqatilunahu, suna mayaƙarsa, kamar yadda ya faɗa a Minhajus Sunnah. To wannan ka'idar taka ta cewa zagin sahabi kafirci ne, mafiya yawa daga cikin sahabbai, kamar yadda Ibn Taymiyyah ya tabbatar, suna zagin Imam Ali, suna kinsa, kai suna yaƙarsa. Ka yarda mafiya yawa daga cikin sahabbai wannan ka'idar taka ta ɗabbaƙu a kansu kenan, ko kuma
mu a wurinmu zagin sahabi abu ne mara kyau, kuma Imam Ali ya hana mu, ya ce inni akrahu lakum an takunu sabbabi. Amma kuma shin ya kai ga kace wanda yayi ya kafurta? To ina mai tabbatar ma da cewa irin wannan ra'ayin naku da tsaurin idon hatta manya-manyan malamanku irin su ainihin Albani bai yadda ya kafurta 'yan Shi'a ba. An yi da shi ya kafurta 'yan Shi'a amma yaƙi, kamar yadda za mu ji. لما يأتونه من عليكم السلام ورحمة الله أو وبركاته. تقبيل أو استغاثة أو غير ذلك بالمقبورين والصالحين. لا أستطيع أن أعطي قاعدة عامة، قد يكون من هذا وقد يكون من هذا، قد يكون كفرا اعتقاديا وقد يكون كفرا عمليا. أنا أقول شيء قد يكون غريبا، أنا لا أتجرأ على القول بتكفير الشيعة قوم يسمونهم بالرافضة. To kun ji wanda yake ce ni bani da tsaurin idon da zan kafurta 'yan Shi'a, mutanen da ake ce musu rafidawa. Amma kai iliminka ya kai ka kafurta 'yan Shi'a, to sai mu ce ka ba da himma. Domin ai yanzu ka ce zagin sahabi kaza ne, Hausawa sun ce kowa ya zagin kasuwa ya san da wanda yake. Sai dai yanzu da za a ce ma kawo gunda ni na zagi sahabi, ba za ka iya kawo ba. Saboda haka wannan ta tabbata ƙarya, ƙage, sharri da abin da ya kama da wannan shine aikin ku. Ku ba da himma har mu je zuwa ga Allah don a ga waye zalunci wani tsakanin mu da ku. Walil kalami tatimma, mu haɗu a kashi na gaba don ci gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.